Barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau ma ɗauke muke da wannan shahararren fim na IZZAR. Shin mai sauraro, a cikin wannan shahararren fim na IZZAR, wasu da dama a baya da muka tambaye ku masoya bibiya wannan shiri sun ce sun zaɓa wa Umar Hashim da ya auri Hajiya Nafisa. To mai sauraro, a halin yanzu a cikin yanayin da ake ciki, wa za ka yi wa Umar Hashim sha'awar ya aura? Shin ya auri Hajiya Nafisa ne, ko kuma ya auri Karima, ko kuma ya auri Nana? Shin mai sauraro, wa ka zaɓa wa Umar Hashim? Wa kake tunanin za su fi dacewa? Shin mai sauraro, har yau kana kan bakarka ne ta ya auri Hajiya Nafisa, ko kuma ya auri Karima? Mai sauraro, kar ka manta da abu ɗaya. A duk lokacin da Umar Hashim ya shiga wani baƙin ciki ko ƙunci ko damuwa, Karima ce ke kiransa ta wanke shi daga wannan baƙin cikin, ta tunatar da shi Allah da manzansa. Kaga a nan Karima tana da matuƙar amfani a gurin Umar Hashim. Ita kuma Nana wadda ta so ta ɓata wa Umar Hashim suna, sanadin Umar Hashim Nana ta koma kan turba ta addinin Musulunci, har ya kawo yanzu suna tare. Wannan kenan. Ko kuma Hajiya Nafisa da take nuna mai izza, amma har yau ya ƙi risina izzar tata. Shin mai sauraro, wa kake tunanin wannan jarumi zai aura a cikin 'yan matan nan guda uku? Mai sauraro, me kake tunanin zai faru game da ajiye aikin da Umar Hashim ya yi a wannan ma'aikata ta Matawalle? Shin mai sauraro, kana tunanin Matawalle idan ya dawo ya ji Umar Hashim ya ajiye aiki a wannan ma'aikata tashi? Shin mai sauraro, kana tunanin mai girma Matawalle zai bibi wannan lamari ne, ko kuma zai share shi? Tabbas mai girma Matawalle idan har ya ji Umar Hashim ya ajiye aiki a wannan ma'aikata tasa, zai yi tunanin akwai dalilin da ya sa Umar Hashim ya bar aiki, haka kurum ba zai bar, babu yadda za a yi bar aiki. A nan shi kuma mai girma Matawalle zai bibi wannan lamari domin ganin ya gano inda bakin zaren yake. Wannan kenan. Ko mai sauraro, kana goya bayan barin aikin Umar Hashim, kana goyon baya akan Umar Hashim ya bar aiki, ko kuma ƙaƙa? Tabbas Hajiya Nafisa, wasu da dama suna laƙaba mata wannan suna da Umar Hashim ya naɗa mata mai suna Jani Talau. Shin mai sauraro, a tunaninka ta ci sunan ne, ko kuma Umar Hashim ya bi son zuciyarsa ne ya sa mata wannan suna, ko kuma sunan ya dace da ita ne? Mai sauraro, har ila yau muna jiran amsa daga gare ku. Amma mai sauraro, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan har mutum yana son zafafan bidiyos ɗinmu da kuma sharshin labaranmu, dole sai mutum ya kasance da mu a wannan tasha ta hanyar danna mana alamar subscribe, kana da ƙararrawar sanarwa, da lakin ɗin bidiyonmu, ku yi mana comment da sharing zuwa inda bidiyonmu bai ƙarasa ba. Hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen sambaɗa muku da bidiyos masu ma'ana da kuma ƙayatarwa. To mai sauraro, duka a nan za mu ɗan taƙaita muku wannan sharshi da muke tafa da shi a halin yanzu. Muna jiran amsa daga gare ku da kuma comment. Muna duba comment matuƙa ga duk wanda ya aiko mana da wani saƙo na message ko comment ko dai wani abu. Za mu duba matuƙa, mu duba abin da ya faɗa, in na gyara ne mu gyara. Mun gode sosai, muna jiran amsoshi daga gare ku masoyanmu baki ɗaya da ke faɗin wannan duniya. To jama'a, duka a nan shirin namu na wannan shahararren fim mai farin jini na IZZAR, shirin namu a nan za mu ɗiga aya, sai kuma a ci gaba da kasancewa da mu domin samun zafafan bidiyos ɗinmu a kowane lokaci. Mun gode sosai da kasancewa da mu. Mun gode. Allah ya bar zumunci.
babu nimra an izal mal'ul barku ya jama'u
Wannan shiri na Izza So zai ci gaba da zuwan muku ne duk ranar Lahadi a tashar Bakori TV da ke kan manhaja ta YouTube channel. Mun gode sosai da kasancewa da mu a cikin wannan shahararren bidiyo namu mai farin jini. Allah ya Ubangiji ya ƙara mana danƙon san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a wannan bidiyo da har muka kawo muku diwani a cikin wannan shiri na Izza So da muke zuwa muku da sharshin fina-finan Kannywood da dama da kuma videos masu motsi masu ma'ana. Mun gode sosai masoyanmu baki ɗaya da ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuke yi. Mun gode sosai. To mai sauraro, a Izza So ɗin nan da kuka kalla, shin kana tunanin Umar Hashim ya aje aiki domin kuwa ya aje takardar barinsa aiki, amma wani abu da baka sani ba, ya bar aiki to kuma mai girma Matawalla ya dawo. Shin mai sauraro me kake tunanin zai faru a cikin wannan shahararren fim ɗin? Kana tunanin mai girma Matawalle zai tsaida Umar Hashim ne ya ji dalilinsa na barin aiki, ko kuma kaka za ta kaya a wannan ma'aikata? Domin kuwa akwai rikici matuƙa, wanda rikicin ya wuce misali, sai dai a kira shi rikita-rikita. Kai dai mai sauraro, amsarka kawai muke jira. Kana tunanin Umar Hashim zai koma ya ci gaba da aiki ne, ko kuma ƙaƙa? Ba ma a nan gizo yake saƙa ba, su kansu ƙananun ma'aikatan wannan ma'aikata ta Alhaji Matawalle sun bar aiki. Shin me kake tunanin ma'aikatar zai faru da ita idan har aka ce waɗannan mutane da dama daga ciki sun bar wannan ma'aikata? Shin mai sauraro, Matawalle idan ya zo ya tambayi Hajiya Nafisa sakamakon kujerarta ta fita kowa a wannan ma'aikata, sai dai bata fita Matawalle ba. Shin kana tunanin me za ta ce wa Alhaji Matawalle? Za ta ce ta sallami Umar Hashim ne? Shi kuma a take a nan Alhaji Matawalle idan har ta faɗa mai haka, nan take zai sa a nemo Umar Hashim domin ya ji dalilinsa na aje aiki a wannan ma'aikata. Domin Umar Hashim yana ba wa wannan ma'aikata gudunmawa sosai, kuma idan har mai girma Matawalle ya ji dalilin da ya sa ya bar aiki akan ya cure a sosai guda sun koma guda ɗaya ofishinsa, Alhaji Matawalle zai wuya bai ƙara mai wani girman ba, sakamakon ya san riƙon amanarsa da gaskiya. Alhaji Matawalle zai yi tunanin Umar Hashim ya hango wata kasa ne a wannan tafiya ta kamfani, shine dalilin da ya sa haka, amma ba zai zarge shi ba. Shin Hajiya Sara, wato matan Matawalle, ta ziyarci gun bokaye da dama domin a hallaka mata Umar Hashim, amma har yanzu ba a samu damar cimma wannan buri nata ba. Shin mai sauraro, me za ka ce game da Hajiya Sara? Ya kamata ta aje wannan kayan yakin nata, ko kuma kana tunanin za ta samu nasara ta durƙusar da Alhaji Matawalle da take ƙudura a cikin zuciyarta? Tabbas Hajiya Nafisa ta ci sunanta wanda jama'a da dama suke kiranta da shi, wato Jani Talau. A taƙaice dai Hajiya Nafisa, duk inda ka zo ka yabi izzarta, ka girmama ta, ka fifita ta, duk inda ka jiya ta nan za ta yi, kuma duk abin da ka faɗa mata ta ɗauka. Tabbas sabon ma'aji, akwai wani takun saƙa tsakaninsu da mai girma MD na wannan ma'aikata ta Matawalle. Shin mai sauraro, kana tunanin MD zai bar sabon ma'aji ya ci gaba da taka rawar gaban hantsi a gaban matarsa, ko in ce wadda yake tunanin zai aura, wato Hajiya Nafisa? Duk da dai ba soyayya suke ba, amma ta ce za ta aure shi, wato ta amince mai, sakamakon akwai wasu dalilai nata na yin hakan. To mai sauraro, za mu je hutu na 'yan wasu daƙiƙu, kuma a gaba za mu kawo muku wani wa'azi mai taɓa zuciya. Allah ya ƙara wa wannan darakta na mashiryin wannan shahararren fim tare da furodusansa da 'yan wasansa, Allah ya ba su ikon cika alkawari su kai mana wannan season har ƙarshe, domin da mu da ku masu sauraro
kowa yana buƙatar hakan. Mun gode sosai da ziyartar da kuke kawo mana a wannan tasha tamu mai albarka. Allah ya bar zumunci sosai. Muna godiya matuƙa masoyanmu baki ɗaya da ke faɗin duniya. Don haka sai a dakace mu, za mu kawo muku wasu abubuwa da dama a gaban wannan bidiyos ɗin. Mun gode sosai. Wannan shahararren fim mai suna IZZAR kuma mai dogon zango. Duk da jama'a da dama suna ta yaba wa wannan shahararren fim ɗin, sakamakon sun ga an tsaya tsayin daka ana kawo muku wannan shiri duk sati, ana cika muku alkawari. Tabbas wannan shiri an gyara shi tsaf, sakamakon da ƙorafe-ƙorafen da ake samu akan wannan shiri na IZZAR suna da dama, ko in ce muku da yawa. Wasu da dama suna cewa a ƙara lokaci, to yanzu dai batun ƙara lokaci ya ƙare. Wannan shiri ana fitar da shi ne wajen mintuna 40 da something a halin yanzu a wannan tasha ta Bakori TV. Bakori TV tasha ce wadda ta ƙware wajen haska fina-finai, ba wai iya IZZAR suka tsaya ba, suna haska fina-finai da dama. A ta haka muke ƙara tunatar da ku ziyarci wannan tasha ta Bakori TV, ku yi mata subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne fa mai sauraro za ka na samun wannan shiri na IZZAR episode har zuwa inda za a tsaya. Shiri ne mai dogon zango, mai matuƙar ɗaukan hankali. Shiri ne wanda ake faɗakar da jama'a Allah ya ce, annabi ya ce, ake nuna muku yadda za ku yi komai da komai.